Bismillahir Rahmanir Rahim. Zabin wa zan bi mallakar Hawwa MU kashi na 9. Babu yanda ba su yi da shi ba, akan su kai shi amma fili ya nuna ba shi da bukata. Kamar yanda ya zo shi kadai haka zai koma shi kadai. Fata alkari suka masa sannan ya fice daga barak din. Gudu kawai yake shararawa tun da ya hau kwaltar kasancewar lokacin babu wani traffic. Bari ya bata lokaci. Daidai lokacin da agogonsa ya buga 12 AM, ya tsaya bakin gate yana matsa horn. Daya a bayan daya suka leko ganin motarsa, ya sa su saurin bude masa gate. Ya shige suna gaishe shi. Bai samu damar bi ta kansu ba, kasancewar lokacin a gajiye yake jinsa. Gabansa ne ya yi mugun faduwa, tunawa da tun fitarsa, bai sake bi ta kan neman inda ta shiga ba. A haka ya fakin ya fito, har ya nufi hanyar side dinsa. Ya tuna da yau bai shiga, ya duba jikin dadinsa ba. Sannan ga aiken umi da bai san wani amsa zai bata ba, idan suka haɗu. Kamar zai shiga ta kofar falo kuma, sai ya tuna da yanzu kam an jima da kulle ta. Side dinsa ya buɗe a hankali cikin sanda ya shige duk da a tayar din ya san da wuya a ce akwai wani da yake idansa biyu. Kofar sai da take cikin falo wacce yake shiga kai tsaye ya buɗe. Gurin da ɗan duhu don babu abin da yake iya gani a gabansa. Aka ya ci gaba da tafiya ba tare da ya damu da kunna hasken ba. Har ya karasa kofar ɗakin dad. Cikin natsuwa ya buɗe kofar ya shiga a bakin bed ya zauna. Baya kunna bed side lamp ɗin. Fuskar dadin sai ya kurawa ido cike da tausayin halin da mahaifin nasa ke ciki. Ya jima sosai a zaune a ɗakin. Ta ya fara jiyo kamar takun tafiya a falo da ya sa shi diriri cewa don ya tabbatar da ummi ce kadai za ta iya fitowa a wannan lokacin. Shi ma kuma ya san ba akan komai bane ba face nemansa. Don tun da ya fice a gidan ya kashe wayoyinsa. Ya san dole ne ta kasa kwanciya duk da bai sani ba ko bayan fitarsa an ganta. Kofar ɗakin ya ji ana tabawa kamar za a buɗe. Can kuma ya ji an matsa daga gurin. Ajiyar zuciya saki mai nauyin gaske. Don ko kaɗan bai shirya wa haɗuwa da ummi a wannan lokacin ba. Sauti ya jiyo kamar na motsin wani abu a bayansa da sauri ya waiwaya. Amma da ya haska sai ya ga babu komai a gurin. Hankalinsa ya mai kan dadi yana masa addu'a. Har ya miƙe zai kashe masa fitilar ya jiyo sautin tari. Juyawa yana kallon ɗakin a hankali. Shirin da ya ji ya sa shi kamar kama hanyar ficewa a tunaninsa. Sautin da ya daga wani wajen ne yake ficewa. Har ya je bakin kofa ya kama hannu ɗin ya sake juyowa an yi tarin. A wannan karan kam da ya juya ya fahimci daga inda tarin yake ficewa. Sakin hannun ya nufi inda ya jiyo sautin. Again kuma ya sake jiyo takun tafiya a falo. Ana nufo ɗakin. Kasa motsawa ya nan ya daskare zuciyarsa cike da fargabar waye zai shigo ya iske shi. Kofar aka shigo aka turo. Ana haskawa. A hankali kuma ta kai hannunta kan switch ɗin. Take haske ya gauraye ɗakin. Dube-dube take da alamun kamar tana neman wani abu amma babu kowa a cikin ɗakin. Juyawa ta yi bayan ta gyara wa dari rufar jikinsa. Ta yi masa addu'a da fatan samun dawwammamen sauki. Sannan ta kama hanyar fita. Akamal kuwa lokacin da ya ji kamar za a buɗe kofar da fadar daskare waye a gurin. Ya kasa motsawa amma tuna idan har ummi ta gan shi ya kaɗa ya sa shi yin fitar burgu haɗe da buɗewar drop ya shige. Kasancewar ta tsaye ce kuma babu wani alamu da yake nuna ana ajiye kaya a ciki ya ba shi damar zama ba tare da ya takura ba. Ɗan leƙawa yake ta tsakanin abin makulli ya ga ko ummi ta fita. Yana cikin leƙen ya ji motsi a kusa da shi duk da baya gani sosai saboda duhu hakan bai hana shi lalubawa ba. Ji ya yi abu ya faɗo jikinsa da sauri ya tare. Gudun kada asirinsa ya tonu ya sa shi sake riƙe abin ba tare da ya damu da ya duba ko menene ba. Jin yadda numfashi ke fita da yadda bugun zuciyar abin ya riƙe yake fita da sauri alamun kamar wani abu na shirin faruwa ya sa Akmal tallafe shi da sake riƙe shi tsam a jikinsa. Zuciyarsa ko sai da ta take umi ta fita. Daidai lokacin umi ta kashe wutar ta fice a ɗakin har ta fara tafiya ta jiyo sautin tari a ɗakin. Saurin jiyowa ta yi da son dubawa. Tari ne ya sarƙe mai yin Akmal kuwa. Ganin asirinsa zai tonu duk da har lokacin bai san waye ya yi wa wannan rungumar ba. Ga dawowar ummi da ya jiyo ya sa shi saurin tallafo kan mutumin. Bai jira shawara da zuciyarsa ba ya haɗe bakinsu waje guda. Faruwar hakan ko babu jimawa ummi ta turo kofar ta shigo. Duba ɗakin ta shiga yi amma ba ta ga kowa ba. Closet ɗin ta nufo da son dubawa jin alamun kamar motsi a ciki. Har ta kama handle ɗin za ta buɗe dad da ke kwance ya yi tari. Akamar kuwa da ke cikin hankalinsa ya gama kaiwa ƙololuwa wajen tashi. Kasancewar yana jin motsin ummi a gaban closet ɗin da suke ciki. Addu'a kawai yake yi idanunsa a rufe zuciyarsa sai daga tsalle take yi. Saurin juyawa ummi ce ta nufi gurin da dad yake kwance a hankali ta shiga masa masajin chest ɗinsa. Har tarin ya lafa masa. Tausayinsa da ya sake cika mata zuciya. A hankali ta goge idanta da hawaye ya ziraro mata sannan ta sake kashe masa. Hasken ta fice bayan ta ja masa kofar. Cikin sauri ta bar gurin saboda yadda hawaye yake son wanke mata fuska kan tsabar tausayinsa.
Ko da Akmal ya tabbatar ta fita a hankali ya zare bakin sa, yana tura kofar da niyyar sauka kasancewar suna cikin gidan tsakiya ne. Ruwan shi ya ji an yi sosai ta baya, hakan ko ya haddasa masa jin wani yarr a jikin sa, tun daga cikin kwakwalwarsa har ya tsansa na kafa. Kasa karasa sauka yayi a hankali ya dan waiwaya ta gefe duk da baya iya hange fuskar kowaye. Aljihunsa ya laluba da niyyar dauko wayoyinsa. Nan ma fa ya ji su, sai a lokacin ya tuna da duka ya bar su cikin mota tun bayan da ya kashe su da zai fita bai sake bi ta kansu ba. Tunanin yadda zai zare jikinsa ya shiga yi, hannun da aka sarke ya kama a hankali ya shiga raba yatsin har ya samu nasarar raba su da juna. Sauka ya yi a hankali cikin sanda ya nufi inda makunnin hasken ɗakin suke. Haske ne ya gauraye wurin, a hankali ya tako ya dawo bakin closet ɗin. Ganin ta kwance cikin closet ɗin ba ƙaramin mamaki ya ji ba, da sauri ya miƙa hannu ya ƙarasa zaro ta daga cikin gurin. A kafada ya saba ta cikin hanzari ya fice da ita daga ɗakin ya nufi ɗakin ta da ita. Sai da ya tabbatar ya kwanta da ita, sannan ya saki wani wawan ajiyar zuciya. Duk da bai san halin da take ciki ba, hakan bai hana masa yi wa Allah godiya ba, da ya ba shi damar ganin ta ba tare da sun sake yin ido hudu da ummi ba. Kare mata kallo ya shiga yadda ta zumbula uban hijab, kenan hakan ya tabbatar masa da tun safen daida ummi ta ce masa ta fita take a haka. Tunanin taimakon da zai iya bata ya shiga yi, komai nasa ya dode, ya kasa tuna komai da ya kamata ya yi. Kawai sai ya tsinci kansa da samun guri ya zauna a saman kujera ya dan jingina yana kallanta. Daga haka ko bai sake sanin inda yake ba, bacci mai karfi yayi mai nauyi ya kwashe sa. Ita ko Unaisa tun bayan da ta fito daga site din sa, ko gabanta bata iya gani saboda yadda hawaye suka cika mata ido. Magana sa kawai sosai take bata mata rai. Kofar da ta gani nan kusa da ita kawai ta bude ta shiga. Kos ta san idan ta ce za ta yi doguwar tafiya, dole ne ya sadu da wani, koda kuwa a cikin housemate ne. An ko kadan ba ta son wani ya fahimci halin da take ciki. Wannan yasa ta jibra ta iya yin nisa da inda take ba. Hawayenta na sauka a saman fuskarta, tana sa gefen hijab dinta tana gogewa. Can gefen gadon ta durkushe, ta kifa kanta a saman gadon tana ci gaba da zubar da hawaye. Jin kanta ya fara ciwo yasa ta miƙe idon tana limshewa. Ta sake bude wata kofa da ta gani a can gefe, ba tare da ta san ko na ina ne ba. Ta shige ciki ta yi zamanta. Bacci ne ya dan dauke ta, bayan la'asar ta farka ko ta fito har ta yi niyyar fita a ɗakin. Jin takun takalma yasa ta fasa ta nufi toilet da ta gari can gefe, ta dauro alwala a nan ta yi ramuwar sallarta ta azhar, sannan kuma ta yi la'asar. Kwana ta itar ji ta yi, ɗayan cikinta sun fara kuka kasancewar tun jiya da dare ramanta da abinci, kuma shi ma ta san ba wani na kirki ta ci ba. A hankali ta miƙe tana tafiya cikin sanda, hijab ɗinta ta tattare ta riƙe shi a hannunta. Cikin dabara da wayo ta fito a ɗakin tana salallaɓawa har ta je dining. Wamas da idan ta gano nan ba tare da ta jira komai ba, ta ɗauka plate ta ɗiba abin taron take so, ta haɗa da ruwa roba guda, sannan ta zira a guje idan ba ta son kowa ya ganta. Ɗakin da ta fito ta sake komawa, tana shiga kuwa ta jiye maganar Umi a daidai kofar, tana wa nurse magana akan lokacin bawa dad abinci ya kusa. Wayau ta fara yi, ko da ta ji alamun nan ɗakin za a shigo, tuni idan ta raina fata saboda tsoro. Kulata ɗin da ta gano ne canje manne a jikin bango yasa ta ji ɗan dama-dama. Da sauri kuwa ta turi kayan abincinta ta shige haɗe da kullewa, tana shiga ita ma nurse ɗin, tana turo ƙofar ta shigo. Nan ta yi ta zaman jiran fitar nurse ɗin, amma shiru ta ƙi tafiya. Zuciyarta ce ta ba ta shawarar cin abincinta nan kawai ba tare da ta damu ba. Ta ci abincinta ta sha ruwa, haka ta ci gaba da jiran fitar nurse ɗin, amma shiru kake ji ta ƙi tafiya daga bako da ta gaji da zaman. Shi ne ta kwanta a haka har aka yi sallar magharib, wanda sai a lokacin ne ta samu nurse ɗin ta fita. Fitowa ta da niyyar zuwa ta sake ɗauro alwala, a nan ne idanunta suka hango mata mutum kwance a kan gado. Wajen ta nufa ta tsaya a kansa tana kallonsa, in dai ba idan ta yi mata gizo ba, to tabbas shi ne a kwance. Tunanin me yake damunsa ta yi da har yake a lullube haka, bakin da ta taɓe da faɗin, to ma ina ruwana ne, Allah ya ba shi lafiya kawai. Daga haka ta bar wajen ta nufi toilet ta ɗauro alwalarta. Nan ta sallar magarib da isha, tana nan zaune ta sake jiyo alamun kamar za a shigo. Da sauri ta sake komawa maɓoyarta har wajejin ƙarfe goma, wanda ya shigo bai fita ba. Nan ko da ta fara jin bacci ta jingina, kanta ta sa a tsakankanin cinyoyinta tana sakin hamma. Babu jimawa ko bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sake sanin komai ba. Haka duk budurin da aka yi tsakaninta da Akmal bata ko sani ba, tana can duniyar bacci. Da zuwa ta farka tana addu'a haɗe da yin miƙa, a hankali ta saki hannunta suka koma ƙasa. A hankali kuma ta ɗan saki wani guntun murmushi tunawa da mafarkin da ta yi. Ko me ta tuna kuma, sai ta yi saurin haɗe fuska tana sakin tsaki. Sauka ta da sauri ta shige toilet ɗin,
har ta fito ta nufi gurin da hijab ɗinta yake, ɗauka ce ta shimfiɗa abin sallarta, ta hau kai. Har ta saka hijab ɗin za ta tada sallah, ta juya ta nufi wajen suite ta danna. Haske ne ya gauraye ɗakin, a hankali ta sake juyawa da niyyar komawa kan abin sallarta. Idan ta ne ya sauka a kansa, wanda hakan ya sa ta ɗan tsorata da ganin shi. A hankali ta ɗan matsa kaɗan cikin sanda, tana leƙa fuskarsa. Shi ɗin ne dai wanda take gani, tunanin da ta tafi abin da ya kawo shi ɗakinta a wannan lokacin. Mafarkin da ta yi ne ya faɗo mata da sauri, ta yi ba tana damƙe bakinta da tsantsan tashin hankali cike da fuskarta. Idanunsa ya buɗe a hankali, ya zuba mata su. Ganin haka ko ya sa ta juya da gudu ta shige toilet kamar zata saboda sauri. Kallon kofar kawai ya danyi a hankali, kuma ya sauke kafafunsa ƙasa ya miƙe. Sake kallon kofar toilet ɗin yayi a hankali, kuma ya tabe baki, sannan ya fice a ɗakin da sauri. Kamar wata wacce ta yi gamo da zaki ko damisa, haka ta dafe ƙirji tana haki ta lafi a jikin kofar toilet ɗin. Sai da ta tabbatar ya fice a ɗakin, sannan ta fito cikin sanda tana waigawa. Kofar ɗakin ta nufa ta kulle sosai, sannan ta dawo ta zauna, duk sai jikinta take jin ba a cikin nutsuwarta ba. Koran shedanin da ya kawo mata ziyara ta yi, sannan ta miƙe ta kabbar ta sallarta. Ko bayan da ta idar da sallah, kasa karatun ta yi tunani duk ya dame ta. Takumi ta buga da duka hannayenta, ta zuba guri guda ido a fili ta furta. Ya Allah, wai kada dai a ce duk abin da nake tunanin mafarki ne a gaske ya faru. Shiru ta ɗan yi na wani lokaci kafin ta ci gaba da faɗin. Tab, idan ko haka ne ban san ya zan yi ba. Yanzu fi sabilillah aka ce duk waɗannan abubuwan a gaske ne, aiko kallonsa na daina yi, bari mu haɗa hanya da shi. Shiru ta tana nazari a hankali, ta ɗan saki murmushi. Kai, duk fa wannan ruɗin ni nake neman jagula ma kaina lissafi. Duk wannan ba gaskiya ba ne ba, sharrin mafarki ne kawai na sani. Ba ta ƙarasa ba, ta sake yin shiru. To amma me ya kawo shi ɗakin nan idan har duk wannan ba gaskiya ba ne? Ta yi wa kanta tambayar. Rashin samun amsa ya sa ta sake tune fuska kamar za ta yi kuka, saboda a wannan karan kam ta gama fahimtar ba fa mafarki ta yi ba. A zahiri komai ya faru. Hawaye ta goge kana ya bi shi da Allah ya isa. Hannunta ta kai kan lips ɗinta tana shafawa. A hankali ta saki wani siririn tsaki, tana sake haɗe fuska. Tana hararar gurin da ya tashi kamar an ce mata, har lokacin yana zaune a gurin ne. Ni kam dai na ce wa Unaisa, a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Misalin ƙarfe 7 AM ya shigo falo sanye cikin ƙananan kaya, fuskarsa babu walwala. Da Umi suka fara haɗuwa a yadda yake, ba tare da ya damu da sakin fuska ba, ya gaishe ta yana sauri, because baya son ta tsayar da shi. Amsa masa ta yi ita ma babu yabo bare fallasa, kafin ya yi hunkurin barin gurin ta tare shi da faɗin, akamar raini ne ya sa jiya ka kashe wayoyinka ko kuwa me kake nufi? Tsayawa ya cika inda yake, kansa ya sunkuyar ƙasa haɗe da nazarin maganarta. Wato ka san inda take, shi ya sa ka yi ficewarka har na gama zaman jiran ganin shigowarka, saboda ka raina ni, shi ya sa da ka fice ko ƙyallinka ban sake gani ba sai yanzu ko? Ni inda ka kai yarinyar mutane kawai nake son ji daga bakinka. Idan ka faɗa min inda take, wannan ne kawai zai sa yau na ƙyale ka, amma wallahi ka ji na rantse, idan baka sanar min da gaskiya ba, Allah zan maka abin da tun da muke da kai ban taɓa maka ba. Haka Akmal, wannan duk ɗabi'un a ina ka ɗai bosun? Ko kaɗan na san wannan ba tarbiyyarmu ba ce ba. Da baka irin wannan rayuwar ba, sai yanzu da kake girma, me yasa za ka aikata haka? Shin ka san abin da mahaifiyarta za ta ji idan ta samu wannan baƙin labarin? Tabbas baka sani ba, domin kuwa uwa ce kawai za ta iya shiga wannan halin. Kuma za ba ku san iya adadin raɗaɗi da damuwa da mahaifiya ke shiga ba a duk lokacin da wani abu ya samu ɗanta. Har kullum magana ta da ku ita ce kada ka taɓa cutar da na ƙasa da kai, don kuwa baka san kai wani irin hukunci Ubangiji zai maka ba bisa cutar da ka yi wa wanda ya fi ka rauni. Amma kai tunani na baka lokaci zuwa ƙarshen wannan yinin, ka tabbatar da ka dawo min da yarinyar nan, kuma ka kawo min ita gabana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kiyaye hanya, Ubangiji ya bada sa'a, ya kuma tsare min kai. Tana kaiwa nan a zancenta, ta miƙe ta bar gurin ba tare da ta ba shi damar yin magana ba. Jikinsa ne ya yi sanyi jin a yanayin da ta masa magana. A hankali ya miƙe ya bi bayanta. Buɗe ƙofar da aka yi ta sa ta ɗago kai, tana jiran ta ga waye zai shigo. Bai kula ta ba, ya kamo hannunta yana jinta, fuskarsa babu walwala. Kasa masa musutai, ta shiga bin sa tamkar raƙumi da akala. Ɗakin Umi ya shiga da ita yana tafe, tana biya da shi, har lokacin kuma bai sake ta ba. A gaban Umi ya dakata, durƙusawa ya kusa da ƙafafunta, hannayensa a kan cinyar Umi. Shiru ya yi, ya kasa magana, ita kuma Umi sai kallonsa take yi. Ta kasa magana saboda tsananin mamaki. Ki yi haƙuri Umi, wallahi ban san me zan ce miki ba game da duk wannan abin da ya faru, amma don Allah ki min afuwa, insha Allah zan yi wa tufkar hanci. Kai kawai ta kaɗa masa ba tare da ta yi magana ba. Kallonta tambayar kan Unaisa da ta dukar da kai ƙasa, tana zare idanu. Ina kika je jiya Unaisa?
Kasa magana ce kanta har lokacin a ƙasa sai raba ido take yi. Kin ga? Kasa magana ce kanta har lokacin a ƙasa sai raba ido take yi. Kin ga? Ko kada kake min ƙarya, ina so ki faɗa min gaskiya. Idan ma cewa kada ki faɗa kin ji ko? Maza faɗa min kada ki ji tsoro. Dagowa ce ta kalle shi, shi kam ko kallon inda take ma bai yi ba. Ganin haka yasa Ummi kallon sa tana faɗin. Maza ka tashi ka tafi aiki, lokaci na ƙure maka kada kai latti. Dan kallon ta yana sakin ajiyar zuciya. Ta Ummi na tafi. Allah ya kiyaye hanya, ta faɗa tana ɗauke kanta. Gani ya kasa motsawa yasa ta dawo da kanta kansa. Me kake jira kuma bayan kamun sallama? Mare da ce fuska yana kallanta. Ummi ai yanzu zan tafi. To maza wuce ka tafi, ko kuwa sai ka ji abin da zan faɗa ne. Kai ya girgiza mata yana miƙewa cikin sanyin jiki. Because bai san me Ummi za ta ce ba. Haka ita ma bai san me za ta faɗa wa Ummi ba. Haka ya ja ƙafafunsa ya bar ɗakin cikin rashin kuzari. Bayan fitarsa a ɗakin Ummi ta dawo da hankalinta kan Unaisa, fuskarta a ɗan hare. Unaisa, ina so ki faɗa min gaskiya, kuma tsakaninki da Allah ina kuka je jiya? Yanayin yadda ta kira ta da maganar ta mata ya sa gabanta faɗuwa. Gumi ne ya fara karyo mata nan da nan ta soma neman nutsuwarta ta rasa. Da ke fara ke magana kin yi man shiru. Ba kya tunanin da ke da shi akwai bambanci ne Unaisa? Kin san jinsu ku daban ne kamar yadda kika riga kika sani. Mu mata ne, su kuma maza ne. Abin da nake so da ke shi ne, a koda yaushe, ki kasance kina tsakanka taka tsantsan da duk wani ɗa namiji. Su da ke gani suna da daɗin baki. Haka idan suka so abu za su iya kwantar da kai ba don komai ba, sai don samun cikar burinsu. A duk lokacin da suka samu abin da suke so shi kenan. Kin zama gawa, saboda dama abin da ya kawo su kenan kuma sun samu. Akmal ɗana ne, na san halinsa da duk wata ɗabi'a tasa, amma sanin da na masa, bari hana ni yi miki gargaɗi akan ki masa baya da shi ba. Ni mace ce, ni ce kuma wacce zan iya fuskantar halin da za ki shiga idan wani abu ya same ki. Duk da ba ma fatan wani abin, Allah ya kiyaye ma ya faru, amma ina gargaɗin ki da ki yi a hankali. Komai zai ce maki, ba na son ki kuma yarda ku bar gidan nan har sai na sani. Kin fahimci abin da nake nufi ko? Kai ta girgiza tana share hawaye cikin iyina na mai kuka da son ba da shaida ta shiga faɗin anti. Ke reda ni wallahi babu abin da ya faru. Ni ko ganinsa ma ban yi ba jiya. Shhh, ya isa haka. To na ji, amma ina kika je jiya da na duba ko ina ban ganki ba. Kuma na sa duk an duba cikin gidan nan babu ki. Kin fita ne daga gidan nan? Ummi ta yi tambaya duk da ta sani. Gat sun tabbatar mata da babu wanda ya fita. Anti wallahi ba shi ne ya fita da ni ba. Ina nan a gida ban je ko ina ba. Okay okay naji baki fita ba. A ina kika zauna to? Anti ina wannan ɗakin na ƙasa. Wani ɗaki kenan? Ɗakin da na ganshi a kwance yana bacci. Na ganshi ma dai kamar ba shi da lafiya, lokacin kuma shi bai ganni ba ma. Kuma fa ko anti kin san wani abu? A'a sai kin faɗa ƴata, ina jinki. Saurin yin shiru ta yi ta fasa maganar. Kallanta Ummi ta tana ta murmushi, faɗa min mana Unaisa? Babu komai anti, bari in je wurin mamana. Murmushi kawai Ummi ta sake yi, kin fasa faɗa min kenan? Ita ma murmushin ta yi, a'a anti dama fa cewa zan yi. Mene yake damunsa? Na ganshi har da rufe jiki. Allah sarki Unaisa, ba shi kika gani ba ai. Dawowa ce ta zauna a gaban Ummi tana kallon fuskarta da mamaki. Ummi ce waye shi ɗin wanda na gani a ɗakin tunda kin ce ba shi ba ne ba? Sake kallanta Ummi ce da mamakin jin ta kira ta da Ummi a karo na farko tun zuwan su gidan. Sai dai kawai ta share ganin fuskar tausayi da Unaisa ta yi wa yaron. Wannan da kika gani Unaisa mahaifin Akmal ne. Ya ɗauki tsawon lokaci a haka cikin halin jinya. Bai san wanda yake tsaye a kansa ba, shi ne da kika gan shi. Ko da za ki je da niyyar kashe shi, ko kaɗan bare taɓa sanin kin je ba. Saboda baya cikin hayyacinsa, bare har ya yi yunƙurin ceton kansa. Shiru Unaisa ta yi ta zuba wa Ummi idanunta da suka cicciko da hawaye. To Ummi me yasa shi ɗin bai san wanda yake tsaye a kansa ba? Unaisa kenan, ai an faɗa miki, saboda yana cikin halin rashin lafiya ne, shi yasa bare san komai da yake faruwa ba. Shiru ta tana tunani yayin da ta tokare fuskarta da hannunta. Amma Ummi to me ya janyo masa wannan ciwon? Da damuwa kan fuskarta ta furta, wannan ciwon nasa ya samo asali ne tun daga lokacin da matarsa ta rasu, wato mahaifiyarsa Akmal. A ɗan tsoratar Unaisa ta kalli Ummi. Kenan Ummi dama ba ke kika haife shi ba? Ƙwarai kuwa Unaisa, ba ni na haife su ba. Ni da ke gani ƙanwa ce a gurin mahaifinsu. Uwa ɗaya muke kuma uba ɗaya da mahaifinsu. Shiru Unaisa ta sake yi magana sosai ta sa ta jin mamaki because ba ta yi tunanin haka ba. Duk da kallon da take masu da ƙaunar da suke yi wa juna, ko kaɗan babu wanda zai yi tunanin ba ita ta haife shi ba. Daga haka Unaisa ba ta sake tambayar Ummi ba, ta tashi jiki babu ƙwari ta fice. Daga ɗakin zuciyarta cike da tunanin maganar Ummi. Ɗakinta ta koma ta kwanta tunanin abin duniya duk ya addabe ta.